Ikon Allah kenan, mutane kowa da bambancin ra'ayinsa. Waɗansu mutanen babban burinsu shine su ga sun rage ƙiba, waɗansu kuwa babban burinsu shine su ga sun yi ƙiba. Hakan ne ke janyowa waɗansu daga cikin 'yan uwanmu musamman mata ke shan abubuwa kala-kala waɗanda kuma suna da matuƙar illa ga lafiyarsu. A cikin wannan bidiyo zan kawo miki hanyoyi guda 3 da za su taimaka miki sosai ki yi ƙiba wacce ba ta da illa ga lafiyarki. Ki kasance da wannan bidiyo izuwa ƙarshe domin ba lallai ba ne kin taɓa jin shawara ta ƙarshe. Shawara ta 1, ƙaurace wa cin nau'ikan abinci masu calories sosai a cikinsu da ke da matuƙar illa ga lafiya. Yana da matuƙar muhimmanci wajen zaɓen nau'ikan abincin da za su taimaka miki ki yi ƙiba. Ki iya tantancewa tsakanin waɗanda ba za su kasance haɗari ga rayuwarki ba a nan gaba. Akwai buƙatar ki ƙaurace wa cin sarrafaffen abinci wato processed foods irin su pizza, burger, chips, biscuits ko soft drinks. Ci ko shan waɗannan nau'ikan abinci ba iya ƙiba kawai za su sanya ki yi ba, suna ƙara adadin kitse da cholesterol a jikinki. Wannan kuma na ƙara miki haɗarin kamuwa da mutuwar ɓarin jiki ko bugawar zuciya. Sannan a zahirin gaskiya ba ma fatan hakan. Kai tsaye bari mu gangara izuwa shawara ta 2. Nau'ikan abinci da za su taimaka miki ki yi ƙiba sosai da ba su da illa ga lafiyarki da ya kamata ki riƙa ci. A nan yana da muhimmanci ki karkatar da akalarki izuwa ga cin waɗannan nau'ikan abinci. Suna da calories sosai a cikinsu sannan suna ɗauke da sinadarai masu matuƙar muhimmanci da jiki ke buƙata. Waɗannan nau'ikan abinci su ne shinkafa, doya ko dankalin Hausa, ƙwai, madara, jan nama kamar naman rago ko naman shanu. Sai fruits irin su ayaba, mangwaro da avocado. Shawara ta 3 ita ce da zarar jikinki ya sanar da ke cewar akwai buƙatar ki ci abinci, ma'ana kina jin yunwa, kar ki wani ɓata lokaci ki hanzarta ki ci abincin. Ina fatan kin ji daɗin wannan bidiyo. Please ki danna masa like, sannan ki yi sharing ɗinsa izuwa ga wasu 'yan uwa ko abokai da kika sani zai kasance mai muhimmanci a gare su. Kamar ko da yaushe, Fiti Abba ke cewar mu ne lafiya.